Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu yan uwa masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin mu na dausayin sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah, muke fassara su da Hausa, muke faɗin ma'anonansu da abin da suka kunsa na hikima da kasancewar su mafi kyawun sunaye da mafi tsarkakuwar sunaye, da kuma yadda ake bauta ma Allah da su. Mun faɗi a cikin shirarwarmu na gaba, Allah yana son ya ga kufan wasu sunayen shi a cikin bayan shi, kamar yadda ce inna Allah witrun yuhibbul witra da sauransu. Yan uwana bayan Allah, wannan shine shiri na 24, kuma yau za mu yi magana game da sunan Allah Ar-Raziqu da Ar-Razzaqu. Ar-Raziqu da Ar-Razzaqu sunaye ne masu nuna cewa Allah shi yake azzitawa. Ar-Razzaqu ya zo cikin suratul Dhariyat, inda Allah ke cewa inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine ar-razzaqu kuma shine ma'abuci karfi. Ar-razzaqu shine mai yawan azzatawa. Anan kadai sunan Allah ar-razzaqu ya zo da ar-raziqu amma da siffar jam'i, kamar ƙarshen suratul jumu'a. wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqina. Haka cikin suratul ma'ida warzuqna wa anta khairur raziqina. Haka cikin suratul hajji wa inna allaha lahuwa khairur raziqina. Duk wani na cewa Allah shine mai azzitawa, shine mafificin masu azzitawa. Don haka arziki na Allah ne, ga Allah ake neman arziki. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'una. Kamar da Allah ya ce cikin suratul rum, wa'anda kuke bauta muku ma bayan Allah ba su mallakan muku arziki. Ku nemi arziki inda Allah, ku bauta mai, ku gode mai, gare shi kuke komawa. Don haka wa'annan ayoyin duk suna nuna cewa Allah shine ar-razzaqu, Allah shine mai tsananin azzatawa. Ar-razzaqu wanda ya azzita wancan lafiya, da bai da lafiya ya azzita shi lafiya, ko ya azzita shi tusa da aka haifai da lafiya, ya azzita wancan da rayuwa, ya azzita wancan da 'ya'ya maza, ya azzita wancan da 'ya'ya mata, ya azurta waccan da 'ya'ya maza da mata, ya azurta wancan da kudade da dukiyoyi, ya azurta wancan da ilimi, ya azurta wancan da ɗaukaka, ya azurta wancan da malanta, ya azurta wancan da mukami, ya azurta wancan da samun gida da yake so, ya azurta wancan da samun mota da yake so, ya azurta wancan da samun aure da yake so. Inna Allah huwa razzaqu, Allah shine mai yawan azzitawa. Kuma can da yace khairur raziqina shine mafificin masu azzitawa, domin akwai masu azzitawa majazan, watan Allah shi ke azzitawa, amma zai yi ta hanyar wani mai gidanka ka samu, zai yi ta hanyar wani abokin kasuwanci ka samu, zai yi to kasancewa Allah shine mafificin, Allah shine mafificin masu azzitawa. Idan muka samu arziki kuma mun yadda yanzu aya ta nuna muna cewa wabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu, ku nemi arziki inda Allah, ku bauta mai, ku gode mai. Idan muka samu arziki, to me ya kamata mu yi da shi? Abubuwa guda biyu. Abu na farko shine mu ci. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna, suratul baqara. Cewa Allah ya ce ya ku da kuka imani ku ci daga dadadan abinda muka azzita ku. Allah yana so in yi maka ni'ima ka ci a ganta ga jikinka, ka ci a ga alamunta. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Don haka ka ciyar ma 'yan uwanka, ka ciyar ma iyayenka, ka ciyar ma makwabtanka, ka ciyar ma talakawa a gari, a ga kai ka ci kuma ka yi amfani da shi. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya azilta ɗayanku yana so ya ga kufan ni'ima ta a garai, yana so a ga kai ya kasance wani ba zai ci ba zai yi sadaka ba. Allah ya ba shi dukiya ya yi ta tarawa, in ya mutu a yi ta raba gado ana wahala, rigar shi ba za ka saya ba, in ka yi kusa gare shi baya kanshi da ya kamata, in ka je gidan shi baya cin abinci da ya kamata, makwabta ne baya taimaka musu, yan uwa ne baya taimaka musu, kuma ya mutu ya bar dukiya. Don shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe wa'annan abubuwan guda biyu da a cikin wa'annan ayoyin, ya ce ya ƙulu ibnu adama mali mali. Dan adam yana cewa dukiyata, ina da fili kaza a Abuja, ina da plot kaza a wuri kaza, ina da account kaza, ina da kaza, ina da hard currency, ina da. Dan adam yana tsammanin wa'annan dukiyoyi ne, sai annabi ya ce laisa laka min malika illa ma akalta wa afnaita. Baka da komai cikin dukiyarka sai abin da ka ci ka canye. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati kenan ma razaqnakum, sai abin da ka ci ka canye. Aula bista wa ablaita, ko ka sa ga jikinka aka ga yayi ma kyau daga baya zo ya tsufa ka amfana. Sai annabi ya ce auta saddaqta fa amdaita, ko ka yi sadaka
ka bashi shi zaka iske ranar lahira. Shine ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. ayoyi da yawa da suke nuna haka. A shiri na gaba za mu nuna cewa a razzaku Allah arzikin shi ya kashi biyu da yake wa mutane, akwai kuma za mu yi bayanin su a shiri na gaba. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.